Herman Titi, Hausa kuwa, écoutez ça. Zamani na yin wanka ne, wasu dai sun zo da yawa ne. Hajjin zagunanci su zance su san babu tasiri. Zamani na yin wanka gaba gida, ba za mu je mu yawo ga abin da Allah zai yi. Koko za mu samu abokan ma hanya ho. How are you? Me, I don't understand this kind of why you speak. No, me, I don't understand. Speak the normal English like I understand. No, this is your office language. Yes, your language is rubbish. Okay, come. Ali! How are you? Ali! Today. How are you? Allah down there, over. Allah down there. Village man, what a beauty. My friend, let's go this and that. Daji shegu dem kuba, shegu mafukai, shegu baushe dem dajin iska. Saboda mun gani ba baushe bane ni, yau ku zo ku ce za ku ci zali nawa. Je iska. What? Suwaye mazaje ne. Haka da ke ba su tamkar hicim, rarraba musu nake tamkar cicim. Ni as ek dan ka sha da ni malan ka sha rocket, shi na nake tamkar an bani market idan na fasa kusa.